Kamar yadda kuka sani, ɗaya daga cikin assignment ɗin da aka bada last program da aka yi shine a yi creating a Github account da kuma LinkedIn account. So first of all, za ka shiga Chrome browser. Idan ka shiga za ka ga wannan pagin, za ka ga kamar yana marmaɗi, ba wani problem ba ne, hakanan site ɗin yake. So za ka shiga email address, sai ka rubuta email address ɗinka. In this case, bari mu rubuta NITDA blockchain. Already ina da account da GitHub kuma na daɗe ina amfani da shi for I think tun 2017. So wannan new account ne zan buɗe just for this purpose. So bayan ka sa email ɗinka sai ka danna sign off for GitHub. So idan ya ƙare zai gaya mana cewa welcome to GitHub, let's begin the adventure. So already mun riga mun sa email address ɗinmu, sai mu sa continue. Ya ce mu yi creating password. Dole sai password ɗin ya kai aƙalla guda 15 ko kuma aƙalla 8. Kuma dole sai akwai number ciki, akwai capital letter, small letter da kuma special character. Mu ce maybe 2022 dot NITDA blockchain. Okay? Kun ga yadda na rubuta 2022 dot NITDA blockchain. Wannan akwai capital letter ciki, akwai small letter ciki, kuma akwai numbers ciki. So yanzu idan kuka duba sun ce password ɗin nan is strong. So sai mu danna continue. So for confirmation, this is email ɗin da muka yi amfani da shi, nitdablockchain@gmail.com. Password ɗin mu gaya nan. Sai suka ce mu sa username. Username ɗin kuma sai mu iya creating wanda muke so, for example NITDA blockchain. Yana da kyau mutum ya tsaya sosai ya yi nazari wajen choosing username, because shine za ka ci gaba da amfani da shi duk abin da za ka yi. Sannan kuma idan za ka canza shi akwai abubuwa da yawa waɗanda da za ka dai wahala sosai idan kana so ka canza. So it's better tun daga farko ka tsaya kai choosing wanda yake da sauƙi da kuma wanda za a iya gane cewa kai ne nan take. Continue. So will you like to receive product update and announcement via email? Kana iya sa yes, but ni dai bana so. Saboda haka I'll put N kamar yadda suka ce for no. So bayan ka yi wannan sai ka sa continue. So please solve this puzzle to verify that you are human. So suna so su tabbatar da cewa kai mutum ne ba robot ba. So shi yasa suka kawo maka wannan puzzle ɗin kai solving. Suka ce pick one square that shows two identical objects. So idan muka duba nan za mu ga cewa box na farko abubuwan da suke ciki ba iri guda ba ne. Haka na biyu, haka na uku, haka na huɗu, haka na biyar. But na shidda kamar sun yi kama da juna. Saboda haka sai mu danna na shidda. Su ne iri ɗaya. Sun ce mu ƙara choosing. Box na ɗaya ba iri ɗaya ne ba. Na biyu ba iri ɗaya ba ne. Na uku ba iri ɗaya ne ba ne. But na huɗu iri ɗaya ne. So sai mu yi choosing ɗin shi. So sun ƙara kawo mana na uku kuma again. Pick one square that shows two identical objects. So idan muka duba nan box na biyar shine iri ɗaya. So bayan mu yi wannan ga wani kuma again wanda suka ƙara kawo mana. So in this case wannan ne. So yanzu sun yi verifying cewa ba robot ba ne, mutum ne mai rai yake ƙoƙari ya buɗe account. Saboda haka sai mu danna create account. So a yanzu sun riga sun tura mana email inda za mu je mu samu code ɗin da suka tura domin verifying wannan account ɗin. So to do that, za ka buɗe email. Okay, yanzu ga email address ɗin nan ya riga ya shigo.
the next thing da za mu yi shine za mu shiga domin mu yi confirming ɗin shi. So to do that kawai za mu yi verify email address. So shikenan kun ga your email has been verified ko kuma your email was verified. So shikenan mun buɗe account kuma za mu iya shiga wannan account domin mu yi amfani da shi.